mazagarzaya yu duk wannan tasha an yi ta ne domin ku masoya ma'abota soyayya za mu rinka kawo muku dadada fina-finai masu dogon zango na soyayya da kuma kalamai na soyayya domin faranta wa masoya mu sa ku a cikin nishadi a duk inda kuke so 24 sunan wannan tasha so 24 ku danna subscribe da alamar kararrawa domin sanar da ku da zarar mun dora sabon aiki so 24 tashar masoya zalla aiki